Ba mu yarda ba kuma ba za mu yarda da cire rubutun Ajami a kan takardar kuɗin Najeriya ba. Daga 1912 har zuwa 1959, Hukumar Kula da Kuɗi ta Afirka ta Yamma ta ƙaddamar da takardun kuɗi da ake amfani da shi a ƙasashen Najeriya, Ghana, Sierra Leone da Gambia, wanda ke ɗauke da rubutun Ajami. A ranar 1 ga watan Yulin 1959, Banki mai kula da kuɗaɗen Najeriya na CBN ya buga takardar kuɗi na farko da ke ɗauke da rubutun Ajami. Bayan Hukumar Kula da Kuɗi ta Afirka ta fitar da kuɗin da za a yi amfani da shi. A ranar 1 ga watan Yulin shekarar 1962, aka buga kuɗin farko bayan samun 'yancin kai da aka rubuta Tarayyar Najeriya a jiki, wanda a yanzu ake kira da Federal Republic of Nigeria, mai ɗauke da rubutun Ajami. A 1968, aka daina amfani da wannan kuɗi saboda yaƙin basasa. A watan Janairun 1973, aka canja sunan kuɗin Najeriya daga fan zuwa Naira. A ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 1977, aka fara fitar da kuɗin Naira 20 a Najeriya, ranar da ta cika shekara ɗaya da kisan General Murtala. Hoton Murtala ne a jikin kuɗin kuma akwai rubutun Ajami. A ranar 2 ga watan Yulin shekara 1979, aka fara fitar da kuɗaɗen Naira 1, 5 da 10 a Najeriya, da Naira 5 da Naira 10 duka ke ɗauke da rubutun Ajami. A Disamban shekarar 1999, aka ƙaddamar da Naira 100 launin takarda mai ɗauke da rubutun Ajami. A Nuwamban shekarar 2000 daidai, aka fitar da Naira 200 launin takarda mai ɗauke da rubutun Ajami. A Afrilun shekarar 2001, aka fitar da Naira 500 launin takarda mai ɗauke da rubutun Ajami. A Oktoban shekarar 2015, aka fitar da Naira 1000 launin takarda mai ɗauke da rubutun Ajami. Sai a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 2007, Obasanjo ya kafa mummunan tarihi na sauya launin takardar Naira 20 zuwa kuɗi mai launin leda. Shi ne na farko da ya fara cire rubutun Ajami a kuɗin Najeriya. A ranar 30 ga watan Satumban shekarar 2009 ne Jonathan ya yi sababbin kuɗaɗe da suka haɗa da Naira 5, 10 da 50 zuwa kuɗaɗe masu yanayin leda. Shi ma ya cire rubutun Ajami a waɗannan kuɗaɗe. A ranar 29 ga watan Satumban shekarar 2010, ranar murnar cikan Najeriya shekara 100 da kafuwa a mazaunin ƙasa, kuma shekara 50 da samun 'yancin kai, CBN ta fitar da sabuwar Naira 50 ba tare da an mayar da Ajami ba. Haka zalika a ranar 19 ga watan Disamban shekarar 2014, ranar tunawa da kafuwar banki, aka fitar da sabuwar Naira 100 babu Ajami a jiki. A shekarar 2020 ne lauyan Lagos Malcolm Omirhobo ya fara kai korafin cire rubutun Ajami a kuɗaɗen Najeriya, saboda a tunanin shi Ajami na wakiltar musulunci ne, kuma shi yana da tsantsan tsanar musulunci a zuciyar shi. Ya je ya duba jikin kayan sojoji da aka rubuta Nasrun Minallah, Turawan mulkin mallaka ne suka fara amfani da shi. Haka zalika, Kirista mai suna General David Epode Ejo shi ne ya jaddada wannan suna a jikin kayan sojojin Najeriya. Ko ka fi shi sanin ilimin addininku ne na Kiristanci. Da Turanci kuke karanta Bible, kamar yadda muke karanta Ƙur'ani da Larabci. Me yasa ba a sa Larabci a matsayin yaren aiki ba tunda kuna jingina abin da addini? In har za a cire Ajami a jikin kuɗin Najeriya, to a cire Turanci a matsayin yaren aiki tunda ba yaren uban kowa bane a Najeriya. Musulunci ya shigo Najeriya a ƙarni na 11, Kiristanci ya shigo Najeriya a ƙarni na 15. Sai da Musulunci ya shigo Najeriya da shekara 300 kafin Kiristanci ya shigo Najeriya. Saboda haka, Musulunci ba baƙon addini bane a Najeriya. Larabci ya fi Turanci asali a Najeriya. 'Yan asalin Shuwa Arab Larabawa ne, kuma da yawa cikin ƙasashen Afirka akwai Larabawa. Ba aƙidar mu bace ware wata rana mu kwanta a gida mu ce ba aiki. In har za a cire Ajami a jikin kuɗin Najeriya, to sai an mayar da ranar Juma'a ranar hutu a Najeriya. Kamar yadda ba a aiki ranar Lahadi saboda zuwa coci, da kuma ranar Asabar na 'yan Seventh Day Adventist.
Ba komai ba ne ya sa kuke ikirarin cire rubutun Ajami a jikin Naira, sai tsantsar jahilci. Kun ɗauka Ajami shine Musulunci. Larabci yare ne kamar Turanci, Hausa, Yarbanci da sauran yaruka. Idan kuma abin da ya haɗa hulɗa da Musulunci ne ba kwa so, to ku daina lissafi da ƙirgen 1, 2, 3, 4. Don Musulmi ne Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi shi ya kawo, wanda ya mutu a ƙarni na 9. Kuma yau duniya take amfani da wannan abin da ya kawo. Tsanar da kuka ma Musulunci da Musulmai ne kuke so ku mayar da ita akan harshen Larabci. Kuɗin ƙasar Isra'ila da kuke zuwa Jerusalem ku yi ibada, Larabci ne a jiki. Me yasa ba ku ce su cire ba in har da su kuke koyi? Sai mu Najeriya da kuka raina? Muna sanar da gwamnati, akwai miliyoyin yara a arewacin Najeriya da ba su san komai ba sai karatun allo. Da Ajami suke gane kowane irin kuɗi, suna da 'yancin a yi rubutu da baƙin da za su gane a ƙasarsu Najeriya. Akwai shuwa Arab 'yan Najeriya ne, kuma asalinsu Larabawa ne, kamar yadda ake da sauran yaruka a Najeriya. Su ma suna da 'yancin gane kuɗin Najeriya da baƙin da suka fi fahimta. Idan rubutun Larabci addini ne, to ya za ku yi da Kiristocin ƙasar Isra'ila, Falasɗin, Egypt, Libya, Syria da sauran ƙasashen Larabawa da suke karanta Bible ɗinsu da Larabci, ko su ma Musulman ne? Idan kuma Turawa kuke kwaikwayo, to ku sani, Turawan mulkin mallaka ne suka fara fitar da Ajami a jikin kuɗin Najeriya tun kafin ƙasar ta samu 'yanci. Ilimin da kuke taƙama da shi ya zama madallatir, don kun kasa gane cewa Musulunci addini ne, Larabci kuma yare ne. Akwai Musulmin da baya jin Larabci, haka akwai Balaraben da ba Musulmi ba ne. Da yawan abubuwa da ake shigowa da su ƙasar nan, za ka iske rubutun Ajami a jiki. Idan na ci ne, za ka ga sun rubuta halal. Ku ce a daina shigowa da su ƙasashen duniya don kar a musuluntar da duniya. Idan kuna tunanin Hausawa ne Musulmai suka rubuta Ajami a jikin kuɗi, to wannan sai mu muku uzurin jahilci. Kiristocin da basu da gurɓatacciyar zuciya irin taku, su ne suka rubuta, waɗanda hatta addinin ma a wajensu kuke gani ku yi koyi da shi. Muna kira ga gwamnoni, 'yan majalisu da duk masu faɗa aji na arewacin Najeriya da su tashi tsaye, su kare mana martabar kuɗinmu da tarihinmu. Ba mu yarda a cire Ajami a kan takardun kuɗin Najeriya ba. Babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta a kanmu. Shi ne majibincin al'amuranmu, kuma gare shi madogarar muminai take. Ni Mu'azu Muhammad ke isar da wannan saƙo daga Arewa ES zuwa ga duk wani mai hannu da shuni a arewaci da kuma ƙasa baki ɗaya.